Assalamu alaikum jama'a masu sauraro barkanmu da warhaka, barkanmu da ƙara sake saduwa da ku a cikin ci gaban littafin nan mai suna soyayyar Bahariya wanda Hamisu Umar Unguwa kuke karantawa. Hanif da Aisha da Mashakuru tare da Muhammad su ne suka ɗauki nauyin kawo muku. UK Studio suka ɗaga sautin muryar zuwa gare ku. Idan da sauraro baka manta ba a ƙarshen episode 2 mun tsaya ne daidai inda Abdulaziz ke zaune a ƙofar ɗakinsa muka ji har ma Salman ta yi masa magana ya kalle ta a razane yana kallonta. Ka ji Salman ta ce masa, Abdulaziz ka manta da ni, ka guje ni, ba ka zuwa inda nake saboda ka yi kuɗi, an ce min yanzu dubu kake canjawa. Abdulaziz mene maka? Muka ji Abdulaziz ɗin ya yi murmushi ya dubi Salman ya ce mata, Salma kenan. Ba zan taɓa gudunki a rayuwa ba domin kin nuna min soyayyar da kika guji dukkanin waɗanda suka kasance sun fi ni, kika ce sai ni. Don haka ko da wasa kada ki saka a cikin ranki cewa akwai wani lokaci da ni ɗin zan iya gudunki. Na fa san komai Salma. Salman ta yi murmushi ta dubi Abdulaziz ɗin ta ce, ni ma na faɗa ne kuma na san ba za ka guje ni ba. Ziga ce kawai ta mutane da 'yan hassada. Ina ka shiga ne kwana biyu, ba na ganin ka kuma ba na jin ɗuriyanka ma. Ka ma daina zuwa gidanmu fa kwana biyu. Ya yi murmushi domin da sannunsa ya daina zuwa ɗin ba don komai ba saboda kashedin da mahaifinta ya yi masa. Shi ya sa ya ɗauke ƙafarsa amma kuma ya yi wa kansa alƙawarin ba zai taɓa gaya wa Salman ba. Salma kyakkyawar budurwa ce wadda duk namijin da ya kalle ta sai ya ruɗe. Allah ya yi mata kyau da sura, doguwa ce ga ta fara ƙal, wanke hannu ka taɓa. Tana da dogon gashin da in ka ganta sai ka cije baki. Kasancewar mahaifiyarta Bafulatana ce kuma mahaifinta ma Bafulatani ne, tsatson Fulani ne, kyakkyawa ce. Da dama daga cikin mutanen unguwar sukan yi mata laƙabi da Salma Shuwa. Masu kuɗi na mugun tururuwa zuwa gurinta domin akwai wani attajirin gaske da ake kiransa da Alhaji Labaran ya sha kai mahaifinta Saudiya tare da bashi maƙudan kuɗaɗe domin ya bashi yarinyar Salma. Amma har yanzu Salman ta ƙi ta saurari maganar mahaifin nata. Ko a wannan shekarar ma ya yi masa alƙawarin zai kai shi Umara ba don komai ba duk don cin hanci ne saboda a ba shi damar da zai auri Salma. Alhaji Labaran riƙaƙƙen mai kuɗi ne wanda kuɗinsa ya yi tambari a cikin garin Kano da kewayensa. Domin a jita-jitan da ake da dama mutane na cewa ana tunanin har rijiyar man fetur ne da shi saboda kuɗin da yake da shi. Yana mugun kashewa gidansu Salman kuɗaɗe masu ɗan karen yawa. Sai dai ta inda aka yi rashin sa'a ita kuma Salman ba ta son shi kuma ba ta son ta ji wani magana mai kama da cewa za a danganta ta da Alhaji Labaran ba domin a cewarta wai budurwar zuciya gare shi. Ta yaya ne ma za a ce ita da shekarunta ba su wuce 16 zuwa 15 ba. Mutum kamar Alhaji Labaran wanda aƙalla ya kai shekara 40 ya ce yana wani santa. Duk mai cewa ma mai kuɗi ne ita babu ruwanta da kuɗin shi. Salim ya ƙura wa Salman ido yana kallonta. A duk sanda ya zauna yana kallon yarinyar sai ya ji baki ɗaya duniya ta yi masa daɗi. Kowace iriyar damuwa yake ciki sai ya ji ya neme ta ya rasa a cikin ransa. Kyakkyawa ce, tana mugun kulawa da shi kuma tana nuna masa soyayya. Salman ta dakatar da shi ta ce, to kallon ya isa haka. Ni ka tashi ka je ka raka ni shagon Alaramma. Omo mama ta aike ni in siyo za a yi wanke-wanke. Ya yi murmushi. Abdulaziz ya ce, ba komai sai in je in raka ki ai domin kin san da kai da kaya ai duk mallakar wuya ne. Ya yi shiru. Ta yi shiru tana kallonsa ita ma. Suka kashi a hankali suna takawa matasan guda biyu suka nufi shagon wani da ake kiransa Alaramma wato Mudassiru. Suka ci gaba da tafiya a hankali suna takawa dagwas-dagwas. Dole yaran su baka sha'awa. Yara ne wanda shekarunsu ba wani nisa suka yi ba. Shi bai wuce shekara 25 ba yayin da ita kuma bata wuce shekara 16 ba. Dole abin ya burge ka idan ka kalle su yayin da suke tafiya. Lokuta da dama Abdulaziz ɗin ya sha cewa a ransa ina ma a ce Allah zai ba shi kuɗi da tuni zai ba da ya aure wannan kyakkyawar budurwar tashi. To sai dai kuma
ba shi da tsimi kuma ba shi da dabara, domin duk abin da zai faru a cikin wannan duniyar Allah ne ke rubutawa. Wani lokutan yake gaya wa kansa cewa idan har Salma matarka ce, to ka sani babu wani abu da ya isa ya raba ka da shi ta, ko da kuwa mahaifinta ne. Lokuta da dama Abdulaziz yakan yi shiru matuƙar idan ya tuna cewa shi wane ne, ya rayuwar shi take tafiya, sai ya yi shiru ya dinga tunanin Salman kamar ta fi ƙarfinsa, kawai ƙuruciya ce irin tasa. Gashi ba wani dangi mai yawa ne da shi a garin ba. Malam Ibrahim shine mahaifin Abdulaziz kuma ɗan asalin garin Bauchi ne, wato Azare. Neman kuɗi ne ya kawo shi Kano har ya sami nasarar auren matar guda ɗaya, ita ce Safiya, wato mahaifiyar Abdulaziz. Sai dai tunda suka haifi Abdulaziz Allah bai sake ba su haihuwa ba har Allah ya yi musu rasuwa sakamakon hatsarin mota da suka yi akan hanyarsu ta zuwa Azare ɗin. Malam Abubakar ƙani ne gun Malam Ibrahim, uwa ɗaya uba ɗaya, kuma shi mazauni ne a cikin garin Kano da ke sana'ar kayan gwari a cikin kasuwar 'Yan Kaba kafin karaya ta zo masa, domin gwari ba ta da wani tabbas. Yau kimanin shekaru 20 kenan da rasuwar Malam Ibrahim, kuma tun daga sannan Malam Abubakar shine ke rike da saurayin Abdulaziz har kawo yanzu. Lokuta da dama yakan sa shi ya tafi can Azare ɗin wajen danginsu domin ziyara, duk kuwa da cewa kakannin dukkaninsu sun riga mu gidan gaskiya, amma hakan bai hana Malam Abubakar da ya tilasta wa Abdulaziz ɗin zuwa garin nasu ba, wajen wani dattijo ƙanin kakansu, wato Kawu Salmanu. Duk kuwa da cewa shi ma Kawu Salmanun tsufa ya cin masa, shekaru sun tafi, amma hakan Kawu Abubakar ɗin ke takura masa lalle akan ya je shi can. Rayuwa kenan haka ta ci gaba da garawa, abubuwa suka ci gaba da shuɗewa. Abdulaziz ya ci gaba da fuskantar ƙalubale na rayuwa kafin Hajiya Baraka ta shigo cikin rayuwarsa. Wata rana da Abdulaziz ba zai taɓa mantawa da ita ba, ranar wata Juma'a motar Hajiya Baraka ƙirar Formatic ɗin nan ta yi fakin a daidai gurin fakin su, daidai wajen facin da suke yi. Ta ɗauki Abdulaziz ɗin suka kama hanya suka tafi, bata zame ko ina ba sai unguwar Nasarawa GRA. Ta nufi wani katafaren gida da Abdulaziz ɗin suna tafe suna hira. Ya yarda da ita kuma tun bai saba da ita ba, yanzu har ya saba da ita yakan ji daɗi, kuma kasancewar ya saba da kashe kuɗi, don haka a duk lokacin da ya ganta duk yadda zai lalubi farin ciki a fuskarsa sai ya laluba ya manna wa kansa. Da isarsa katafaren gidan ta yi hon sau ɗaya, wani tsohon mai gadi ya taso da gudu ya buɗe gate ɗin ya zuge shi. Motar ta cinna kanta zuwa wannan katafaren gidan, ta nufi farfajiyar adana motocin da ke tsakiyar gidan, ta yi fakin da ita. Da sauri ta fito, Hajiya Baraka ta buɗe masa ƙofa har da wani ɗan rankwafawa tana yallaɓe a sakko. Abdulaziz ya yi murmushi, kama ya shafa gashin da yake kansa, ya ce ni fa ba na son wannan. Ta ce kai madara ne Abdulaziz, tamkar kwai kake a hannuna, dole ne na dinga ririta ka. Ba na son abin da zai ɓata maka rai ko kuma ya sa ka ma wahala a cikin rayuwar nan. Don Allah ka dinga karɓar kyautatawa daga gare ni, hakan zai sa ni a cikin farin ciki. Idan da wani abu da nake buƙata a gurinka, bai wuce a ce na ga murmushi a fuskarka ba, da kuma kori dukkanin wata damuwa da take tare da kai. Abdulaziz ya yi murmushi cikin ƙarfin hali, ya kama hannun Hajiya suka nufi babban falon da zai sada su da gidan. Ƙaton gida ne sosai, ƙerarre wanda aka narka maƙudan kuɗaɗe a cikinsa. Kallo ɗaya za ka yi wa falon da suka faɗo ka tabbatar da cewa wannan mata ba ƙaramar mai kuɗi ba ce ba. Suna faɗowa cikin falon, Abdulaziz ya yi tozali da wata zabgegiyar plasma ƙirar kamfanin Samsung tana maƙale. Ana wasan ball, wasan Manchester United da Manchester City, sai ihu ake yi. Abdulaziz ya tsaya ya ƙura wa talabijin ɗin idanu, ya ga kyakkyawar talabijin ce, ga mutanen nan manya-manya kamar ya miƙa hannu ya kama. Ganin cewa ya ƙura wa talabijin ɗin idanu ya sa ta yi sauri ta zo jikinsa. Tana Abdulaziz kana so ne? Ya yi murmushi ya ce to idan ina so ya zan yi da wannan talabijin ɗin? Ni fa in kika kalli ɗakina ma wallahi ba za ki iya shan ruwa a cikinsa ba. Ban saba da irin waɗannan abubuwan ba duka.
Hajiya Baraka ta yi murmushi ta ce, muddin kana tare da ni, ai za ka saba kuma na gaya maka cewa ni burina shine na ga kana murmushi a kowane lokaci ta yadda duk wanda ya kalli haƙwaranka shi ma ya yi zawarcin wannan murmushi a fuskarka. Abdulaziz ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, dama ta dakatar da shi, ta yi masa alama da hannu cewa ya samu guri ya zauna, ba a ba shi damar yin tambaya ba yanzu tukunna. Abdulaziz ya yi murmushi gami da jijjiga kai ya samu ɗaya daga cikin shimfiɗan kujerun ya bi kai ya zauna. Ta shiga cikin wani ɗaki daga wata kusurwa ta gidan sai ga ta da lemo mai sanyi tare da kofuna guda biyu. Ta zo ta zauna a kusa da shi, ta buɗe lemon ta fara tsiyaya masa, ya zuba wa lemon idanuwa, nan da nan ya ji ya fara haɗiyar yawu. Ta ƙara tashi ta ce, Abdulaziz ka fara shan wannan, zan je ne in ɗauko maka wani abin wanda za ka ɗan taɓa. Abdulaziz ya ɗauki lemon ya kurɓa sau ɗaya. Ɗanɗano ne mai daɗin gaske, wannan wani irin lemo ne. Ya dubi jikin kwalin ya ga an rubuta executive ne. Ya ce, kai wannan lemo ya yi, ina ma a ce kowane lokaci in zan ci abinci shi zan dinga sha. Bayan wani lokaci mai ɗan tsawo ta tashi ta shiga, sai ga ta fito da wani kwano. Da shigowar ta cikin falon sai ƙanshi ya mamaye illahirin wajen gabaki ɗaya. Ya dube ta ya ce, menene kuma aka ƙara kawo min? Na san cewa yau dai an min shiri sosai. Hajiya Baraka ta yi murmushi ta ce, ni fa yau ko za ka sha mamaki na, domin yau sai na ji da kai daɗin da baka taɓa jin irin shi ba a rayuwarka. Ya yi murmushi ya ce, yanzu ni a wannan duniyar akwai wani daɗi da ban taɓa jin irinsa ba. Idan kika ce min nama, nan gaskiya ni ban taɓa cin nama mai yawa ko kuma mai daɗi kamar wannan ba. Duk da dai ban ci ba, na tabbatar wannan naman zai kasance mai daɗi ne kuma mai ɗanɗano. Ta yi murmushi ta ce, ni ba ma nama nake ba, kai ne nama ya dama. Amma kada ka ce na gaya maka magana my love, ni ba magana na gaya maka ba. Nama ai baya ɗaya daga cikin abin da za a kira shi abin jin daɗi. Akwai wani abin na daban. Ta tafi. Yaro ne ni ƙarami, Abdulaziz ya ce, amma gaba ɗaya matar nema take ta ruɗa ni ta susuta ni. Yadda take takawa take tafiya tamkar hawainiya, ji nake yi kamar na bi ta na riƙe ta. A hankali take takawa, tafiyarta ta kanta ɗaukar hankalina take yi. Ya aka yi wannan matar duk ta iya waɗannan abubuwan a shekarunta? Ta katse shi da tunanin da yake yi lokacin da ta ƙifta mai ido. Ya yi sauri ya yi firgici ya juyo ya kalle ta ya ce, me kika ce? Ya faɗa. Ta yi murmushi ta ce, ka ci mana, kai na kawo wa fa. Ya yi murmushi sannan ya gutsuri ɗaya daga cikin cinyoyin kaza da ke cikin kwanon ya kai bakinsa ya tauna. Ta tsare shi da ido, kallonsa kawai take yi. Bayan kamar wani lokaci mai ɗan tsawo ya gama kammala cin abin da yake ci ɗin na daga nama da kuma lemo ɗin. Sannan ta ce, juyo ta kalle shi ta ce da shi, Abdulaziz ya kamata fa ka je ka watsa ruwa. Ya kalle ta ya ce, wanka kuma? Ta ce, mana wanka, ka je ka yi wanka mana. Ya miƙe ya ce, to ai ni ban san ban ɗakin ba. Ta ce, kada ka damu, ko dai in je na yi maka ne. Ya ce, what? Ta ce, Allah da gaske nake yi, idan kana so sai na yi maka. Ni fa na gaya ma ban son ka wahala a rayuwata. Cikin zolaya ya ce, to me zai hana mu je ki yi min ɗin? Ta ce, to shi kenan. Ta riƙe hannunsa ta ja shi. Ke dakata, wai da gaske kike yi? Ta ce, to menene abin wasa? Abdulaziz ina son ka wuce tunaninka kuma wallahi ba zan iya rayuwa ba idan ba tare da kai ba. Don Allah ka tausaya wa zuciyata ka ba ta abin da take so. Fatana da muradina shine na ganka a cikin walwala, ni ma ka sa ni a walwala. Na yi alkawarin ba zan guje ka ba kuma zan shayar da kai ni'imomi da dama wanda tun da kake a duniya baka taɓa ɗanɗana ko da kwatankwacin kamansu ba. Don Allah ka bani wannan damar, ka danƙa min zuciyarka a hannuna. Na yi maka alkawarin ba zan taɓa sakinta ta faɗi ƙasa ba. Zan adana maka ita a guri mai muhimmanci wanda idanuwa ko zuciya ba su taɓa kai kansu zuwa wannan gurin ba.
masarauta ce ƙayatacciya a cikin nan, ta nuna mata zuciyarsa. Ya yi murmushi ya ce to mu je. Ta tashi suka nufi banɗakin. Sun shiga sosai cikin banɗakin, abin ba a cewa komai. Ta ƙoƙarin cire masa rigar da take jikinsa. Masu sauraro bari mu dakata a nan gurin a ƙarshen littafi na 3. Ku saurare mu a episode 3 ko in ce episode 4 na barku lafiya da alkhairi domin mu ji meye zai faru a gidan Hajiya Baraka mu tara. Na barku lafiya da alkhairi.